Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a barkamu da kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. Idan kai farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, kai mana lakin, kai mana subscribe, ka danna mana ƙararrawa, ka zaɓi all duk sanda muka saki sabon bidiyo za a sanar da kai. To Tinubu, yau bidiyo na akan Tinubu ne, wato shugaban ƙasar mu na Najeriya. Tinubu ya aka data ta yi tsada. Data ta yi tsada, gashi rayuwa sai a hankali. Yar data da ake siya naira 350 sun maida su naira 1000, naira 1500, naira 950. Tinubu, a matsayinka na shugaban kasa ya kamata ka nemi hukumar sadarwa wato a tattauna akan dalilin da data yayi tsada. Data wato wata iska ce wadda take sararin samaniya, wato tauraron dan adam. Duk kasar da aka ce maka an jefa mata tauraron dan adam mai karfi, to ya kamata a ce 'yan kasar su yi amfani da datar ta a matsayin kusan kyauta. Data ba ruwa ake bata ba, ba wuta ake ba ainihin taki ake bata ba, ba dakon data ake daga Lagos zuwa Kano ba, ba dakon data ake ba daga Port Harcourt zuwa Enugu, ba a dakon data daga Zamfara zuwa Katsina. Data wato iska ne. Ya za a ce data da ake siya naira 350, naira 300, a ce data ta dawo naira 950, naira 1000. Haba Tinubu, ya kamata a wannan mulki naka mu ga ainihin power ka akan wannan sauki da muke nema na data ta sauko. A ce kiran waya yana da tsada fiye da data ta dawo naira 1000, naira 800. Haba jama'a, ya kamata hukumar sadarwa a duba ainihin yanayin kasar yadda take ci. Haba Tinubu, ya kamata a ce mu ga ƙarfin mulkinka akan sauƙin rayuwa da al'umma suke nema. Ka gani? Ya kamata idan ka ga wannan shine tenuwanka ta farko, lokacin Buhari ana ta zakin Buhari kaza. A lokacin Buhari data nawa take? Data tana naira 350. A yanzu fa cikin wata 4 data aka maida ta naira 1000. Lokacin tana 350. A kullum kuma mu masu farashi, mu masu sarin datan nan a kamfanoni daban-daban, a kullum sai sun mata ƙari. Za a ƙara naira 50, naira 150, naira 50, wata ran naira 10. Yau muna Juma'a 26 ga watan Mars, watan 3 kenan. Yau data an ƙara mata naira 10 a kowane wanki, MTN kenan. Da Allah Tinubu, ya kamata mu ga ainihin power ka akan wannan mulki naka akan data. Idan kana da babbar waya, kana da dan uwa a kasar waje, ba ta yanda za a yi kai kiransa san ranka ku yi magana. Idan kana da dan uwa a kasar waje kuna kasuwanci da shi, ba yanda za a yi kai kiransa san ranka in ba ta hanyar data ba. WhatsApp, Imo, TikTok da sauransu, ko kuma Telegram. Wato data tana da matukar muhimmanci. Idan kana da dan uwa kasar waje, idan ka sa kati na naira 2000 ba zai ishe ka kiran waya ba. Amma idan data ne, idan ka sa 500 MB ya ishe ka kai magana da shi yanda kake so, ka gan shi kai face to face ku dinga magana da shi. Data tana da matukar amfani. Da Allah Tinubu, a taimaka a sauko mana data, farashin data ya sauko kasa kamar yanda muke sayan shi a da. Data 1800 tsakani da Allah yayi tsada. Yayi tsada. Wannan bidiyo na ku yi kokari ku yi sharing har ya kai gaban Baba Tinubu ya san halin da ake ciki. Na san shi bangaren datansa sai dai a buɗe masa feji kawai ta amfani da ita. A matsayinsa na shugaban ƙasa ba sai ya sayi data ba, amma a duba yanayin talakawa halin da suke ciki. Data ka siya 1000 ko kuma kwanan masara ka siya. Data ka siya rabin gig ko kuma rabin gero ka siya ko kuma dawa. Ya kamata hukumar sadarwa a duba yanayin ƙasar nan yadda ta halin da take ciki. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kai farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, wato Bibo Robotic, kai kokari kai mana liking, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawa, ka zaɓi all, isan da muka saki sabon shiri za a sanar da su.